Abba ne Shalelan mawaka na kana wanda abu. Ya Allah kai mana magani, masarautar Kano ta hargitse. A dora wannan a canza shi, adawar siyasa ta shiga. Ya Allah kai mana magani, masarautar Kano ta hargitse. A dora wannan a canza shi, adawar siyasa ta shiga. Ya Allah kai mana magani, masarautar Kano ta hargitse. Shi adawar siyasa ta shiga. Ya Allah kai mana magani, masarautar Kano ta burkice. Tun rasuwar mai martaba Ado Kano ta karkace. Siyasa ce ta zamo sila ta hausa na komai a aikace. Siyasar goje da shi kaura su ne suka samu ka burgice. Mafitar su kawai suke kallo, kanawa zan so mu hankalce. Shi ma din wanda aka yi wani din wani gwamna zai masa bakance. A baki kun ga nake yi ba abin ne nazarin zarce. In dai a hakan nan za a tafi, zaman lafiya ya kaurace. Sarakan dole su ɗauka ba su ma mabiyan su siyo zarce. Ya Allah kai mana magani, don girman annabi da hana masarautar Kano ta burkice. Ya Allah kai mana maganin wannan masifa, Kano ta zama mihara koma baya. Ba ga 'yan siyasa ba ga masu sarautar ba wai. Kano mun zan koma baya, an siyasa har masarautar. A siyasar ma me suke mana in banda su tarwatsa kayanmu. Gurewar gwamnonin yanzu a Kano gadar sama ce tamu. Ga inda ya dace su aiki sun bar shi suna kara kainar mu. Mu yanzu gadar sama mun gode, a dawo wuta da ruwan shanmu. Bangaren noma da lafiya a duba don jin tausanmu. Ga matasa jimgin ba aiki, ilimi a Kano ya fi karfinmu. Don Allah sabon gwamnanmu ka ji kanmu ka duba bukatunmu. Ni ba fa adawa nake yi ba, gaskiya ce nake daɗa nusanmu. A daina ziga ka kana barna, kanawa kaga suna son ka. Takwas fa kake so kai zarce. Ya Allah kai mana magani, masarautar Kano ta hargitse. A dora wannan a canza shi, adawar siyasa ta shiga. An sauke sarakan jihar Kano, wannan lamarin bai yi daɗi ba. Ba wai sauke su nake ji ba, kuma baya ce muka sa a gaba. Kamar mai hakon rijiya ne sai ya kusa da ruwa ya gaba. Can ma kuma yaya kan sosai sai ya kusa sai ya bari ba. Ta yaya ci gaba zai zo, mai lamarin nan zai zama bari ba. Masarautar Kano ta lalace, a damu ne a sahu na gaba. Hawan sarki ko al'ada abun burgewa ba wai ba. Mazanmu da mata duk mun fito muna murna gun mai martaba. Ya daga mana hannunsa, fuskarsa da annurin haiba. Amma kuma tun rasuwar sarki dan bayar komai ya burgice, masarautar Kano ta karkace. Wallahi kan Abba Shalelan masarautar Kano ta burgice, tunda muka rasa mai martaba Ado Bayero. Allah ji kan maza, Allah ji kan maza, amin amin. A da in kana son ganin sarki ka je ganin sa cikin shauki, bare kuma an cuce ka da ka je ba mai ma burki. Za ku gana kai da majisa ko za a bi maka kadi haƙi. Amma fa banda na yanzu nan bakin su siyasa ta dinki. Da ya ce sun ce a'a to ya yi shiru ya rufe baki. Idan kuma ba ma wannan ba suna a Faransa suna toki. Sun gyara kujerar mulkin su, lamarin nan kwai bu mamaki. Allah sarki Ado Bayero, rashin ka Kano mun yi raki. Da ba rabo da gwani ba an ce samun sa kamar sa akwai aiki. Rashin ka gidanka ana ta faɗa, siyasa ta masa jan baki, masarautar Kano ta burkice. Ya Allah kai mana magani, masarautar Kano ta hargitse. A dora wannan a canza shi, adawar siyasa ta shiga. A da masarautar Nijeriya suna tsoron masarautar Kano. Ado da kuɗi ba tamkar mu ba mu da kofar bonono. Sarautar tamu da gaske muke, da kaje kai ma za ka gano. Kowa layinsa akwai gino. Allah ya ji kan Ado Bayero, tsari na sarauta ta na tuno. Yan siyasa ko sun kai 10, kowa nasa ne ungwaggwarano. Sarakan yanzu sun ɓaci, burin su miya ta su fi ɗanɗano. Iko da kuɗi suka yin duba, siyasa ta musu addino. Yahudawa sun rubace ku, kun ɗauki yagwat kun bar nono. 'Ya'yan sarki ku haɗe kanku, ku kyale wayannan 'yan bokon, bukata ta su ku firgice. Wallahi 'ya'yan sarakan Kano ku kyale 'yan bokon nan, ba ruwanku da
in ma wannan ne sarkinmu in ma wancan ne daidai ne in bayan da mulki cuta ne babana me za ka yi da girma ne in kana da mukamin tijjaniya na Afirka kowa shaida ne komai ka bida Allah ya ma na tsaya lissafi zance ne ka bar wa jinin ka sarautar Kano ganin shi muke tamkar kai ne halaccin da ya yi maka na rantse da kunya kai masa kunku ne ranar da aka yi maka sarkin Kano ya ce wannan daga Allah ne ni dai na duka na bi ka ai kai jini na jikina ne daga baya shi ma ya karba kuma yanzu ka sa an karbe ashe gaba da ta bullu ya Allah kai mana magani masarautar Kano ta hargitse a dora wannan a canza shi adawar siyasa ta shiga ya Allah kai mana magani masarautar Kano ta hargitse a dora wannan a canza shi adawar siyasa ta shiga ya Allah kai mana magani masarautar Kano ta hargitse a dora wannan a canza shi adawar siyasa ta shiga ya Allah kai mana magani masarautar Kano ta hargitse a dora wannan a canza shi adawar siyasa ta shiga